dai sauran yankuna. To muna son da Allah kai muna bayanin ya kake ji ko kuma menene abin da kuke kan turba bisa ga kawo karshen shi. Abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ya nemi ɗaci a zuciya, don kusa in ce ba na samun isasshen bacci akan wannan abin, kuma insha Allahu kwanan nan za mu ɗauki matakai ƙwarara game da wannan rashin tsaro da muke fama da shi. To yan labai yanzu muna iya samun tabbaci na cewa lalle ga hanyar da kun kabi ta magance tsaro, ko ku dan bamu wani information dangance ga wani dan planning da kuke yi don hankalin talakawa shi dan kwanta. To a zahirin gaskiya ba mu da tabbaci, amma dai muna da yakinin yin aikin a aikace insha Allah. Sannan za mu yi hanyoyin da za mu bi shine za mu yi yaƙi da miyagun ƙwayoyi, kuma za mu kira ga hukuma mai kula da miyagun ƙwayoyi da ta sa ido ga wayannan da ka kawo mana ƙwayoyin ƙasa marasa kishin kai, da mu duk wanda ke kawo ƙwaya a wannan ƙasa ba da kishin kai a wurinmu. Sannan a gefen wayanda abin ya shafa insha Allah za mu hissa wani sabon tsari na taimaka musu domin su ma kada su fada hannu wayancan. Sannan kuma za mu yi kokarin hitar da wasu ayyuka masu kyau domin ba matasa aikin yi, don idan matashi bai da aikin yi ina tabbacin cewa irin wannan abun ba zai kare ba. To Allah bai yanzu dai tambaya ta karshe kenan, ko in ce ta kusa ga ta karshe, yanzu wani irin kira za ka yi ga al'umma domin su baka tasu gudunmuwa irin manya da talakawa da dai sauransu? To kiran da zan yi ga al'umma shine su roƙi Allah sauki, sannan kuma yan uwa al'umma da su so junansu su sa gaskiya a ransu, kada makwabci ya nuna cewa baya son makwabcinsa, a kulla alaka. Idan muka duba a lokacin baya a arewacin kudancin Najeriya suna kira mu Hausa Fulani, wanda yanzu wannan abun yana son ya kawo rabuwa, Hausa daban Fulani daban. To muna son wannan kalmar ta ci gaba da jaddada a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma kira ga masu sanar ma wayannan da ka sa ko ka ba da sanarwa ga 'yan bindiga ko in ce 'yan ta'adda, wallahi matsawan muka kama mutum ko muka samu labari, wallahi